Assalamu alaikum. To kamar da kake gani dai bayan ka saita komai da komai, so za ka ga anan ka sa sunan channel ɗinka ga komai nan. So sai anan branding ɗin nan sai ka zo ka saka logon ka. Ka tabbatar idan ka danna akan upload da haka, so kana danna akan upload zai kawo ka cikin galerin ka sai ka danna browse. So ya danganta da folder da hoton ka yake sai ka je ka sa wannan ka yi uploading na wannan logon naka, kuma za mu yi bidiyo akan yadda za ka yi logo da editing ɗin bidiyo da duk wani abu da ya cancanta dai za mu yi. So bayan ka yi wannan, abin da za ka yi shine za ka dawo dashboard. Okay, so bayan ka dawo dashboard za ka ga dashboard ɗinka a haka saboda ba content ba komai, ba wani notification. To abin da za ka yi na gaba shine za ka janyo nan, za ka zo nan wajen. A nan za ka ga wani alaman setting nan wajen alaman setting, bari in yi zooming. Okay, so za ku ga gashi nan wannan alaman setting ɗin shi za ka danna. Okay, za ka danna shi a haka. Okay, sai ka rage zooming ɗin. So a nan ne za ka sorry mura ya riƙe ni. A nan ne za ka saita duk wani abun da ya cancanta dangane da YouTube ɗinka, yadda kake son ya kasance da komai. So abu na farko za ka ga ya kawo ka ga kana a setting ɗin kana general. Za ka ga a general currency ne kawai. So a currency za ka danna, za ka zaɓi currency da kake so ka riƙa ganin balance ɗinka idan an fara biyan ka. So ko kuma su riƙa biyan ka da shi, amma a shawara na kawai ka bar shi a USD kawai, US dollar. So sai abu na biyu za ka danna akan channel kamar haka. Bayan ka danna akan channel, abun na farko da zai kawo ka anan shine ka lura kana basic info ne. So za ka danna akan wannan select recipient. So za ka zaɓi ƙasan da kake, ƙasan da bidiyon ka za su riƙa zuwa kenan. Idan ka zaɓi ƙasan da kake za ka zo. Okay, let me check for Niger. Ga shi nan na zaɓi Niger. So sai kuma anan keyword. Abu mai muhimmanci ne anan wajen. Keyword shine tagging kenan a taƙaice ko. So keyword za ka rubuta kalmomin da ka san mutane suna yawan searching da kuma kalmomin da in suka yi searching za su yi reaching na channel ɗinka. So yanzu bari in sa Arewa magazine. Okay. Arewa magazine sai ka danna akan wannan enter ɗin. Okay. Duk abin da kai a wannan enter za ka danna. So sai in danna again, sai in sa small letter Arewa magazine. So gaskiya duk wanda ya searching wannan channel ɗin, in dai ka zo ka saita wannan abun, duk wanda ya searching na channel ɗinka, so zai kasance ya tarar da ita. So sai in ƙara sa Arewa magazine. Okay. A koyaya dai za ka sa, kuma duk abin da ka san mutane suna yawan searching za ka saka shi saboda ka ja hankalin mutane ta yadda suna searching za su tarar da channel ɗinka. So za ka sa abubuwa da yawa irin su labari na. Okay. Labari na irin su izzar su haka dai da sauran dai abubuwa dai. So za ka sa abubuwan da ka san mutane suna yawan searching sai ka danna akan save. Okay, so sai ka ƙara komawa wannan setting ɗin bayan ka yi saving. Ga nan kun ga anan ya ce mun save, setting save. Okay, sai ka ƙara dawowa akan channel ɗin sorry. So sai ka zo akan advanced setting. So advanced setting shine mai muhimmanci shi ma sosai. So sai nan aka ce do you want to set your channel as a made for kids? So anan suna magana idan kana son ka saita channel ɗinka yara kawai za su kalli bidiyo. Sai nan gashi nan a zaɓin farko abin da suka ce. Okay, bari in yi zooming. Yes, yes, set this channel as made for kids. I always upload content that made for children. So kawai sai kuma na biyun nan abin da yake cewa no, set this channel as a non made for kids. I never upload content that made for children. So sai ka danna akan na biyun nan shine zaɓi mai kyau. Sai wannan aka ce I want to review this setting for every video. So anan every video yana nufin duk za ka uploading ɗin bidiyo sai ka sa wannan setting ɗin. So kawai gara ka sa shi a na biyun nan ta yadda a duk lokacin da za ka uploading na bidiyo ba sai ka sa wannan setting ɗin ba. So sai ka yi ƙasa. Sai kuma abu na biyu a wannan advanced setting ɗin gashi nan aka ce automatic caption. So sai ka zaɓa in kana so in ba ka son caption shine rubutun da za a riƙa mutane idan kana magana a bidiyo. Sai ana advertisement. So kar ka kuskura ka danna wannan button ɗin kamar haka. Always ka bar shi aka. Don wannan kaga disable interest based ad. So wannan idan ka danna disable ɗin nan ko YouTube za su fara biyan ka ba za su ɗora talla akan channel ɗinka ba saboda ka yi disable na talla. Sai wannan kuma clips. Wannan clips ɗin shine za ka ga idan kana kallon wani bidiyo ya rarrabu gida-gida haka da wasu abubuwan. So bayan ka sa wannan sai ka zo wannan feature. So feature eligibility gashi nan eligibility. Gashi nan aka ce standard feature, upload video, create playlist, add collaborators and news video player. So za ka ga a wannan features ɗin kawai abin da kake da shi gashi nan upload video, playlist, add collaborator playlist, add new video,
to exist playlist. So kawai zaka ga ba wani features kuma ba za ka sa bidiyo wanda ya wuce minti 5 ba. Sai kuma a wannan verify ne za ka yi a wannan shi kuma state na biyu intermediate feature feature longer than 5 minutes, custom thumbnail, live streaming. So kaga wannan yafi saboda in ba kai verify ba za ka iya sa bidiyon da ya fi minti 15 ba, sannan kuma ba za ka iya sa custom thumbnail ba. Custom thumbnail shine wannan postan, shine thumbnail wannan postan da kake gani kafin ka shiga bidiyo. Za ka ga yawancin wasu bidiyo ma postan da ke cikin bidiyo ba shi bane bidiyon ke magana akai. Sai live streaming, wannan live streaming live da za ka yi da mutanenka. So abin da za ka yi shine za ka yi verify na number wayanka kafin ka samu wannan abun, amma za mu yi yanzu. Sai kuma abu na uku gashi nan, shi kuma aka ce create more live streaming daily, upload more videos daily, create more short daily. Ga su nan dai abubuwa da yawa dai. So wannan ba damuwa bane, ga yadda suke verification ɗin. Abin da suke bukata za su yi verification da bidiyoyin da kake ɗaurawa. Za ka danna wannan za ka karanta. So ko kuma ka yi verification da ID card ɗinka. Za su kira ka live ka yi verification da ID card. Ko kuma channel history. Channel history za su ɗauki abu idan suka ga mutane suna yin bibiyan channel ɗinka. A haka idan suka ga mutane suna son channel ɗinka da kansu za su ma verify. Saboda ni channel ina ma gaskiya kawai dubawa ne na ga sun mun verify. Ko kuma idan kana sa bidiyoyi masu muhimmanci. So dole sai ka yi verify wannan sannan za ka zo ka yi wannan. So za ka ga wannan verify phone number, so za ka danna akai kamar haka. Okay, bayan ka danna kamar haka zai shigo daga YouTube, zai ƙara wucewa da kai cikin browser dai still. Okay, so idan ya kawo ka, amma fa wannan verifying din shine abu mai muhimmanci. Zaka ga country ka anan, so anan zaka zaba kiran ka kake so su ko kuma code, amma ka bar shi kawai akan wannan text din saboda ko sun kira ka ba dole bane ka ji me suke faɗi saboda robot ne suna sauri kuma ka gama wani lokacin network ma zai rike ka, amma gara text. So sai ka saka number da kake son su kira ka da ita. Sorry, ka turo maka wannan sakon. Okay, bari in sa. So sai in danna get code kamar haka. So ina dannawa za su turo da wannan code din a wannan line da na saka kamar haka da kuke gani. So bari in jira shigowar code din da yake yana karaman waya ne sim din. Okay. So dan wadi kar ka manta da yau ne farkon zuwan ka wannan channel din ta mai albarka, ka taimaka ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mu alamar ƙararrawa ka zaɓi all ta yadda za a sanar da kai a duk lokacin da na ɗaura sabon bidiyo. Mun gode, bari mu jira code din. Yawa, to kamar da kuke gani ga code nan nasa, sannan kuma kowane layi ina jin kamar so 2 ne ko so 3, kamar ma dai so 2 ne yake yin wannan verification din. So sai ka danna akan submit. So za ku ga nan suka ce phone number verified, congratulations, your phone number has now been verified. So kawai abin da za ka yi back ne kamar haka. So za ka koma, za ka yi manima, za ka koma cikin YouTube studio ɗinka kamar haka. So kamar da kuke gani gashi nan, za ku ga nan yayi verifying kenan, ga na ɗaya nan, ga na biyu ya verifying, sai kuma ga na uku na idan kana so za ka yi verifying kenan. Okay, so wannan shine abin da yadda ake wannan abun. Ga na uku na idan kana so za ka yi verifying, za su kira ka video call ta email ɗinka. So ni yanzu gaskiya ba zan yi verifying wannan ba saboda ban da wani issue da shi. So sai ka danna akan save kamar haka, ba wai mun gama bane. So idan ka danna akan save kamar haka, sai ka zo ka ƙara koma wannan setting ɗin da still. So sai ka zo akan upload saboda mun gama da channel kenan. Okay, bari mu ga feature. Okay, mun gama, sai ka zo akan upload. So akan upload shine anan gun ga nan gun title. Idan bidiyon ka kullun abu ɗaya kake rubuta mai title, kamar misali kana tutorial akan yadda mutum akan wani darasi haka, so za ka rubuta title ɗinka, sai ka je kai ka rika canza numbers ɗin duk za ka yi uploading. Sai kuma anan description. So za ku ga wasu yawanci duk bidiyon da suka sa description kala ɗaya ne. So za ka zo ka rubuta description ɗinka komai da komai. So idan ka rubuta shi kenan duk za ka yi uploading, ba sai ka ƙara wahalar rubuta description ba. Sai nan visibility. Visibility shine mai muhimmanci, sai ka bar shi a public. Duk za ka yi uploading bidiyo yana a public, ba sai ka zaɓa ba. So sai kuma anan tag. Wannan tag ɗin shi kuma wannan tag ɗin yana affecting na bidiyo ne. So za ka iya sa tag ɗin da ya danganci bidiyon ka kaɗan daga ciki, ko kuma za ka sa tag ɗin kawai ta yadda duk ka zo uploading in bidiyo ba sai ka ƙara sa tag ba. So yanzu misali zan saka Arewa magazine. So idan ya danganta dai da bidiyon da nake, idan na tutorial, idan da samun kuɗi ne zan sa yadda za ka samu kuɗi a online. So ga abubuwa nan tag ɗin da yawa, how to do abun da dai ka san, abun da ka san dai zai ja hankalin mutane shi za ka sa. Abun da ka san mutane suna searching da shi sosai. How to make money online. Abin da ka san
mutane za su abu yadda ake buɗe YouTube. Okay. Buɗe YouTube channel. So ga dai shi nan dai ya danganta, yana ɗaukan Watt 500 ne, yana ɗaukan latest 500. Idan ka gama sai ka zo advanced setting. Advanced setting shi ma yana da muhimmanci. So a nan ga nan aka ce standard YouTube license, idan ka danna za ka canza. So nan license shine idan ka sa standard license, idan mutum ya saci bidiyon ka yasa za a mai warning kuma za a bashi strike. Akwai copy strike, akwai claim. So wannan in dai ka bashi mutum ya kwaba za a bashi strike ɗaya, kuma strike 3 ne yake sa a yi terminate na channel. Idan ka samu strike ɗaya ka ƙara samu wani ɗaya ka ƙara samu, to za a rufe channel ɗinka. Kowane yana expire ne bayan wata 3. Idan ka samu na farko bayan wata 3 bayan ya expire ka ƙara samu ya expire a haka, in dai 3 suka haɗu maka a lokaci ɗaya to sai an rufe channel ɗinka. So idan kuma ka bar shi akan Creative Commons ɗin nan, so kowa zai iya amfani da bidiyon, ba abin da za ka iya mai. So sai kuma a nan categories shi ma yana da muhimmanci, ya danganta akan me za ka yi bidiyon. Gashi nan akwai car and vehicles, akwai comedy, education, entertainment, film and animation, gaming, how to and style, music, news and politics. Gashi nan dai da yawa, ga technology, ga komai nan. So ya danganta, amma mu za mu zaɓi, bari mu ga science and technology za mu zaɓa. So gashi nan science and technology saboda ya mafi ba da kuɗi. So sai kuma language, za ka zaɓi da language ɗin da kake magana saboda YouTube su iya translate kenan, su iya fassara shi da rubutun da suke abu. Sai ka zaɓa, za ka ga akwai har Hausa ma, akwai yaren Hausa. Okay, ga Hausa nan, sai ka zaɓa duk abin da kake magana da shi. Sai ka zo nan a caption. So wannan kuma a haka za ka bar shi kawai, ko ka je ka zaɓi dai abin da ya maka. So sai kuma a nan gashi nan. Okay, title and description, da me kake title ɗinka, shi ma duk za su ji daɗin da za su fassara mutane. To title ɗinka ya danganta da me kake yi. Mu dai yawanci muna title da Hausa ne, don haka za ka zaɓi yaren Hausa ko dai wani yare haka. So sai kuma a nan comment, abu mai muhimmanci, ga nan aka ce allow all comment, sai aka ce hold and potential. So sai ga nan hold and comment for review. So za ka bar shi a na biyu ne. In ka bar shi a na ɗayan nan, duk abin da mutum ya rubuta so sai an nuna maka. So gara kawai ka bar shi a na biyun nan, ta yadda masu muhimmancin kawai za a nuna maka. Kalan zagi haka, idan mutum ya ma ganganu mara kyau ba za a nuna maka ba. So sai ka danna akan save haka. Okay, bayan ka danna akan save sai ka ƙara danna akan setting. Okay, ai kamar ma mun gama komai. Wannan permission ɗin ba abu bane. Permission ɗin nan permission ne wanda me zan ce maka? Wanda idan kana son ka ba wani channel ɗinka ku rika aiki ku biyu, ko baka nan ko ba gari ɗaya kuke ba, za ka ba shi admin kamar yadda kake admin sai ku yi. So wannan shine, ban son bidiyon ya ƙara tsayi, amma za mu ci gaba da bidiyon ta yadda za ka yi uploading da sauran duka da abubuwa, har da bidiyo editing da